Al'umma duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. A ranar Alhamis din nan mai zuwa wadda ta yi daidai da 20 ga watan 6 shekara ta 2024. Kamar yadda aka saba duk shekara babban malaminmu ai Sheikh Yahaya Ibrahim masussika yana gabatar da wa'azin goron sallah. To a bana ma zai jagorance shi a garin Shika, Giwa local government Kaduna state. Za a yi wa'azin ne a unguwar Katsinawa a masallacin Juma'a na ai Sheikh Salisu Shika insha Allah. Ana farin cikin gayyatar al'umma daga ko'ina. Kamar yadda aka saba, malam yana fara gabatar da wa'azi daga karfe 9 na dare zuwa illa masha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.